Assalamu alaikum yan uwa, barkanku da warhaka, da fatan kowa na lafiya, yana cikin ƙoshin lafiya. Allah sa haka. To kamar da muka saba har kullum muna kawo muku da fina-finan mu, to ma gashi mun fito muku da wani shahararren fim, gashi nan kashi na biyu. Dan na ɗaya ɗin na san al'umma da yawa sun kalle shi. To yau gashi mun kawo muku da ci gaban shi, haɗuwan. To dan uwa, idan yau ne farkon ziyartar ka wannan YouTube channel namu, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ta yadda idan mun ɗora da sabon bidiyo za ka same su a kan lokaci. To kamar dai kullum muna kawo muku da fina-finan mu, to yau gashi mun fito muku da wani shahararren fim, wato haɗuwan sarakai. Haɗuwan sarakai kashi na biyu. Ga mai buƙatar kallon wannan fim ɗin na haɗuwan sarakai, ya bibiye mu akan lambar mu ga ta nan, yadda zai samu damar kallon sa. Kuma a cikin tsarin VIP a nan ne za ka samu ci gaban wannan fim ɗin da ka kalle shi. To shi wannan fim ɗin ba linki ɗin shi za mu ɗora ba, mun turo muku da shi ne ga masu buƙatar kallon ci gaban shi, su taɓo mu su yi magana mu tura musu da shi. Amma a cikin tsarin VIP a nan ne za ka samu ci gaban shi, a nan ne za ka samu ka kalle shi. Dan wanda yake cikin tsarin VIP cewa ma dai har ya kalle shi a yau din nan, insha Allah da neman ku fatan alkhairi. A daure a danna mana subscribe, ta yadda idan sauran yan uwa su ma sun gani za su yi mana subscribe, su yi mana like, insha Allah. Fim ne na ranar yau. Ga mai buƙatar ci gaban kallon wannan fim ɗin, da lamba na ina iya taɓo mu akan lambar mu, insha Allah, ko akan wasan ko ma akan ya taɓo mu duka.